Tab gaskiya matan Riyadh na shan gyara. Ga wasu jirage na mutum uku za su tashi zuwa Riyadh. Ƙawaye ne. Ga wata can ma ita ma 'yan Riyadh ce amma ba cikin su take ba. Wannan dai ƙawaye ne mutum uku, ku bari ku ji bayanai. Ta farko wato to bari in fara muku da wannan uban tafiya. Yaƙin mata mai taken mutu raba. So wato yaƙin mata mutu raba tsakani da Allah rena kaɗan ki gayya ne. Ita ce mace ta farko a Saudiya da na fara sawa shi, sai wacce uwarta. So wato wannan yaƙin mata wani laƙani ne na gaske na musamman, na mallaka, na shiga zuciya, na likita namiji. Wato mijin wannan baiwa Allah zai gane cewa lalle annabi Isa ba dan Allah bane alƙur'an, domin wani sabon feji ne za a buɗe mar, za ta ainihin saka shi a jirgin yawo ta aika shi sabuwar duniyar soyayya. Saboda haka mai gida za ka ɗibi da gudagun soyayya, amma kai ma za ka yi hidima. Wato wannan tsakanin da Allah yaƙin mata duk yanayin lalacewar mace, duk zaman rikicewa da suke yi da miji, duk rashin kwanciyar hankali, duk yanda miji baya kula ko baya nuna jin daɗin yayi mu'amala da ke, tsakanin da Allah yaƙin mata to sadaqallahu alazim, case close, magana ta ƙari. Iya shi kaɗai ko amarya na bawa shi ina da kwanciyar hankali, sai dai ba kowace za ta iya siya ba. Wato ɗan ƙaramin haɗi na manyan kuɗi kenan. So wannan haɗin ne na musamman. Na ba ta sharifiyar humra, kamshinta kawai namiji zai je uwa ki ga ya rikice gaba ɗaya, ya barkace. Yanda kika san kamshi na nisa a hanci, to haka zaki nisa a cikin zuciyarsa. Sannan na zo na samu ta wannan laƙani ne wanda mata da yawa sun san shi lokacin da suke bina. So wannan ko ɗan guda ɗaya kika ɗauka kika hayaƙa kika turara shi a jikinki, to yar uwa za ki gane cewa lalle kin amfani da sirri. Wani laƙani ne shi ma na mallaka, na shiga zuciya da sauransu. So ga kuma hayaƙin mujallabul khairi na alheri, idan ana so mai gida ya zazzaga miki, ya ringa miki alheri, ya rinka hubba ki, yana kula da ke. Sannan ne na sa mata ci guda su ma uku. Wato ita fa haɗe-haɗen da aka mata gaba ɗaya bata so a raga wannan ango ba. Allah sarki ɗan uwa, wannan ai ya riga ya shiga hannu, sai yadda aka yi da shi. Ci guda su ma uku, kun san bayanin sa, ba lokaci don zan yi bayanin waɗancan, shi yasa bari in yi bayanin komai. Wannan hadiya ce na bata na hayaƙin miyagu, hayaƙin kwarjini, hayaƙin kariya ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya da sauransu. Sannan ne ga kuma hausa baje wanda zai koro duk wani matsala da yake gabanta. Sannan ne ya matse ta, ya magance dukkanin kowane irin sanyi da infection. So sai haɗin wannan, ita ma na bata hadiya wannan hayaƙin, yana da kyau ƙwarai da gaske. Na sa mata ƙyallen bala'i, ga nan ƙyallen bala'i. Sannan ne kuma na bata ita ma wannan hausa bajin, domin ya magance mata dukkanin infection da sanyi da kowace matsala, kuma ya matse ta. Ita ma ga hayaƙin mujallabar khairi. Sannan ga caji kanka tabdijan, wato ita ma wannan fa za ta caje shi tsaf. Caji kanka wannan sirrin kowace sai ya ce baban gida don Allah samu ingantaccen haɗin nan caji kanka, saboda mun ji an ce dan bala'i ne, yana da kyau. A wannan haɗin ma akwai ƙyallen bala'i, na manta ban faɗa muku shi ba a bidiyo. So sai wannan ba sai na ɓata lokaci ba da sai dai an muku bayani don an ma kira sallah. So wannan na samu ta bujen kisha kaf, sashi a loko, tafkin mata. Sannan ga wannan maganin jeji, maganin miyagu da sauransu, maganin jeji ne. So sannan ne ga sirrin hayaƙi da zobe, gamji sirrin hayaƙi da zobe. Sannan ne na samu ta makaru, maganin dukkanin wani mugu, maganin kwarjini, shiga zuciya, satar zuciya al'umma. Sannan ne na samu ta mai da sabulu, man shafa da sabulu. Sannan ne na samu ta kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa. Ita ma ga ƙyallen bala'i a cikin haɗinta. Ga jigidan nan tsakiya almalin, jigida ta sirri ta laƙani, jigida ta musamman. Kun ga sirruka ko sai wani ƙyalli take. Sannan ne na zo na samu ta zumar kotun ƙolar bakadama, na samu ta gumban madara ga daɗi ga aiki, na samu ta magungunan sanyi domin ta wanke mara sosai, ga sunan ga na zafi shi ma. Ita ma ga hausa bajin. Sannan ita ma ga ci guda su ma uku a haɗinta. Sannan kuma ga hayaƙin mujallabar khairi. Sannan ita ma ga yaƙin mata, uban tafiya kenan. Sannan ga caje kanka. Tab ai wannan ta kwashe kaya, amma ba ta kwashe kuɗi. Ta sha kaya, ta sha kuɗi. To ga sunan dai duka jiragen Riyadh ne. Allah ya samu dace, a tuttura don Allah darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku aika guru domin wasu su ma su an tayo a ƙara gaggyara su
mun fi son mata su ta nishaɗi suna farin ciki. Mun fi son duniya ta koma hannun mata su ci gaba da ɗarme mazajen nan.